Wannan mutumin da kuke gani sunan shi Berners-Lee. A shekarar 1989 ya yi abin da ya sauya duniya baki ɗaya. Shi ne ya ƙirƙiri WWW wato World Wide Web, hanyar sadarwa da ta haɗa mutane wuri ɗaya ba tare da iyaka ba. Amma abin mamaki shine duk da damar da take akwai ta mai da shi biloniya, Berners-Lee ya miƙa wannan fasaha ga duniya kyauta. Wannan kuwa shine babbar misalin sadaukarwa. A yau wannan fasaha ta zama ginshikin rayuwar ɗan adam. Abin da ake ganin kamar ƙaramar magana yanzu ya zama babba. Me kuke tunanin za ku ƙirƙira wanda zai iya sauya rayuwar mutane? Ku ba mu amsoshinku a sashen tsokaci.